dalilin mai maganin muka zo. Me yake da mazaga? Bari mai magani. Kwana muke yi babu bacci. Gaskiya ba mu da wannan magani. Amma shawara ɗaya zan ba ku a kai shi SHIFA'UN ISLAMIC Medicine Center. Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagen su. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta suka bani magani kuma cikin ikon Allah na ja na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zaƙulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya. Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauki ne. To yanzu likita ya za a yi kenan? Ga wannan maganin a basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Bizin na duk wannan abin nan zai tafi. Allah sa ka da alheri. Na ga miki duk irin larurar da take damun mutum da ikon Allah su ka zo suka kwarkwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar SHIFA'UN ISLAMIC Medicine Center. Ina 'yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa. Ko kuma suke fama da cutar infection. Ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki. Zafin tafin hannu ko na ƙafa. Ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar SHIFA'UN Islamic Medicine Center tana bincike a cikin littattafan addini domin zakulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su. Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna za ku samu SHIFA'UN Islamic Medicine Center a Kano a Maidile Sabuwar Gandu kafin kwanan gidan kaji Uwar Sauro Plaza shago mai namba B6. Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata kamar ciwon fibroids wanda yake damun mata yakan hana su haihuwa. Akwai magunguna da suka shafi mata wanda za su gamsar da mata. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida. Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.